Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode. Jama'a assalamu alaikum. Barkarku da warhaka. Barkarku da kasancewa da Zainab Raji TV. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna labarai daga marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Burin Raina. Littafi na 1 wacce Fauziyadi Suleiman ta rubuta. Mun tsaya ne a daidai yadda aka ba ta labari, amma lokuta dama Inna Fulani ta sha gaya masa halin su uku a family iri ɗaya ne, ita da Waziri da Sadauki. Kafin ka ga abin da ke damun su za ka daɗe. Ita kanta lokuta da dama tana so ta gaya wa koda Inna Fulani ko Zara damuwarta, amma sai ta ji ta kasa. To a yanzu a nan za mu ƙara ɗaura a kai. Jin wata irin ƙara ya sa ta yi saurin ɗaga kanta. Sai daga ashe daga TV ne ake fim aka yi harbi. Shaf ta manta da ta kunna wani abu TV. Tsoro ya kuma shigarta. Ta yi sauri ta miƙe ta kashe TV ɗin da fitila ta shige bedroom. Sai daga nan ɗin ma tsoro yake bata. Ta yi saurin shigewa bayan gado, idanunta na fidda ƙwalla, ta raƙube jikin bango, gami da ƙudindina da bargo. Can ta ji saukar ruwan sama, dama Legas ba lokacin yin ruwa ne da su ba, takamaimai ba. Ga ta kuwa da tsoron tsawa, hankalinta ya tashi, ta dinga karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Haka ta dinga yi har ta sami nutsuwa. Tana nan takure, bacci ya silalo ya gaba da ita. Ta bingire nan bisa kafet. Saboda tashi kan lokaci da ta saba, lokacin sallah asuba na yi, ta tashi firgigit, ta kalli agogo. 5:06. Ta yi saurin miƙewa, tana tasbihi ga Allah. Kana ta nufi banɗaki ta yi wanka. Ta dawo ta ba da faralli. Ta yi kwance bisa darduma tana salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Har sai da gari ya yi sha, kanan ta miƙe ta gyara gidan. Abincin jiya ta fitar da shi ta zubar can bayan gida, tunda ba almajirai ne ke shigowa ba. Ba ta so yin girkin da ba don cikinta kawai, amma saboda mai gadi ta miƙe ta yi. Amma sai ta kasa cin nata, ta sanya shi a gaba, ta yi jigum. Tana zaune. Yana zaune, ya yi tagumi bisa kujera, gabansa ga bayan kwallon nan, amma ya kasa ci. Ruby tana gefensa, ta zuba masa ido kurum. Ta daga hannunta kusa da idanunsa ta ce, Abubakar, please ka daure ka cire wannan gashin, ya sa ka muni. Duk da ba ka son sanar da ni abin da ke damunka, ka san ba zan so ganin ka yi muni ba, ko Abubakar? Bai dube ta ba, ta ci gaba da magana. Wallahi Abubakar, tun da ka dawo garin nan cikin bacin rai, ni ma raina yake a ɓace. Ka dube ni, kwana biyu na kasa walwala, na kasa sakewa. Ka daure ka faɗa mini abin da ke damunka. Watanni sun wuce da dama fa, amma ka ƙi mantawa da ɓacin ran nan. Please Abubakar, ka yi haƙuri. Ya girgiza kai, a hankali ya ce, Aisha ta hana ni haka. Cikin ransa ya faɗa, a fili kuwa girgiza kai kurum ya yi. Ruby ta zuba masa ido, wanda suka ciko da ƙwalla, ta ce, Abubakar, ko ni ce ba ka son na raɓe ka? Ta miƙe kuka na ƙoƙarin kwace mata, ta ce, ka yi haƙuri Abubakar, na tafi. Ta juya da sauri tana goge ƙwalla. Ya yi saurin miƙewa tsaye, gami da kiran sunanta. Bayan ta yi taku ɗaya, ta jiyo ta kalle shi cikin kuka. Ya ce, zauna na gaya miki Ruby. Ina da tsananin zurfin ciki ne. Ko babata, sai dai ta gane damuwa ta a fuska. Abdullahi ma baya sanin me ke damuna, sai ya matsa mini. Ki yi haƙuri, haka halin nawa yake. Ta zauna ta yi tagumi ta ce, kai nake sauraro Abubakar.
yayi shiru kamar ba zai ce komai ba. Kusan daƙiƙu 10, kana ya ce, Ruby, ina cikin matsalar soyayya. Ta dago ta dube shi cikin ido. Ya daga mata kai ya ce, lallai na yi zurfin cikin son abin da na rasa. Sau da yawa rai yakan kwadaitu da wani buri wanda yake ganin shine ɗaya tak, har yadda rayuwa za ta gudana cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Amma sai kiga cikin ɗan ƙanƙanin taki mutum ya rasa wannan abin. Yaya kenan zai yi? Ya dago ya dube ta. Sai tagumi gami da zuba mata ido. Ya ci gaba, Ruby, wallahi tallahi ita kaɗai ce rantsuwar da nake ganin wanda yake addini na za ta ishe shi shaida. Ban taɓa tunanin akwai rana da za ta zo na ji ina son wata mace kwatankwacin yadda nake son kaina ba. Sai ga shi bayan na koma gida na afka cikin tsananin soyayyar Aisha. Da farko, na zo na yaudari kaina akan cewar soyayya ce ta ‘yan uwantaka, amma da ƙarshe na ga babu mafita. Ita kaɗai ce burin da na daɗe ina tsarawa a raina. Ita ce irin matar da Raina ke so. Kin san wani abu, Ruby? Ta girgiza kai cike da tausayi. Ba mu samu daidaita kanmu da Aisha ba. Sai da ya kasance an ba wa Yarima ita. Kin san yadda Rima yake a gurina ko? Ga Aisha ta girma a tsakaninmu. Yanzu dole Aisha ta zama tasa. Don haka Raina kullum yake cikin suya. Ba wannan kaɗai yake damuna ba, illa yadda burin Aisha ya kasance tana son miji mai irin halinta, mara hayaniya, mara bin mata, mai tsananin santa da ƙaunarta. Amma duk cikin wannan burin Aisha bata cimma ko guda ɗaya ba. Wannan hali da Aisha ke ciki shine ke damuna. Ruby ta sauke tagumi ta ce, haba Abubakar, akan wannan kake ɓata ranka? Ka faɗa wa Aisha ta fito kurum, ita ma ta zaɓi namiji daidai da ra'ayinta, ta dinga shakatawarta. Ko kai ma kana iya zama abokinta. Yayi yaƙe ya ce, Ruby kina tsammanin addini na wasa ne? Ko addini ne wanda kan zama jari hujja? To, gyara zama ki ji. Cikin addinin Islam, namiji bai ƙetare matarsa ta sunna ya je ga wata ba tare da hukunci da fushin Allah ya sauka a kansa ba. Haka nan ita ma mace ga mijinta da ya biya sadaki kaɗai ta halatta. Ubangiji zai yi fushi da ita muddin ta ƙetare halak ɗinta. Kai Abubakar, saboda mai addinin ku yayi wannan tsari? Ya ce abin da ya sa domin kada mace ta ɗauko ɗan wani gida ta ajiye a wani gida. Sannan zina tana haddasa gaba. Domin ba za ta so a ce yau wani ya kusanci ‘yarka ko matarka ko yayarka ba. Jama'a a nan dagace mu, bari mu je wannan gajeruwar sanarwa. Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode. Barka da dawowa. Sannan zina tana haddasa gaba, domin ba za ka so a ce yau wani ya kusanci ‘yarka ko matarka ko yayarka ba. To, kai ma don haka wani ba zai so kai ma ka kusanci nasa ba. Sannan duk inda zina ta yi yawa, Allah kan saukar da masifu iri-iri. Ki duba yanzu, duk duniya a kiyasin masu bincike, babu inda ya kai Amerika mazinata. Don haka ta nan ciwon ƙanjamau wato HIV ya fita. Ki duba yawan girgiza ƙasar da ambaliyar ruwa da ke faruwa a manyan ƙasashe. Ta yi shiru, magana tana shigarta. Lallai kam wannan addini ya fito da gaskiyar magana. Sadauki ya ce, kin ji dalilin da ya sanya yanzu Aisha ta fi ƙarfina? Darajarta ta wuce na ƙeta mata haddinta. Ruby ta ce, Abubakar, tun da haka ne ka haƙura da son Aisha, ka dube ni, zan zama maka madadinta. Ya dago ya dube ta sosai, kana ya da kai ya ce, Ruby, kin fi Aisha kyau, amma ko kusa baki da nagartar Aisha a raina.
Aisha daban ce, halinta daban ne. Idan ba ki sani ba, ki sani. Duk yana nake, haka Aisha take. Komai namu iri ɗaya. Halinmu iri ɗaya. Ne haka nan burinmu ɗaya ne. Asalinmu ɗaya ne. Mun yi tarayya da dama da Aisha abubuwa da yawa. Shi yasa ban jin har abada zan sami kamar ta. Ruby ta daga idanta fal da ƙwalla. Ta ce, wai da gaske Abubakar ba ka so na? Duk irin son da nake maka, kana so ya tashi a banza? To ka sani, wallahi zuciyata ta azabtu da tsananin sonka. Babu yadda za a yi na yaƙice sonka kamar yadda ba za ka iya daina son Aisha ba. Tausayinta ya shige shi, don ko ba komai ya san irin zafin da take ji a ranta game da so. Ya ce, kina ji na ko Ruby? Ke ce mace ɗaya da ya tace na aura tun bayan da na rasa Aisha. Sai dai mu a tsarinmu, yawancin auren farko mana ake yi. Sarki ba zai yarda na kai ki a matsayin matata ta fari ba, bayan ke Kirista ce. Ta katse shi. Wallahi Abubakar, zan bi addininka muddin za ka aure ni, kuma zan iya zaman jiranka a aura maka wacce za ka aura ma. Daga baya sai ka aure ni ɗin. Ko ya ka ce? Ya yi murmushi ya ce, Ruby, shekaru fa suna ja, ban jin za ki iya jira na. Ta ce, haba, duka nawa nake? Shekaru na fa 28. Yanzu zan iya jiran ka nan da shekara 10. Duk ina cikin kuriciyata. Ya ce, shi kenan Ruby, amma kada mu bar wannan magana a alƙawari. Mu bar ta kawai akan idan Allah ya yarda. Kin yarda? Ta ce, na yarda Abubakar, na yarda. Ya yi murmushi kurum, amma kasan ransa gani yake bayan ga Aisha, ai babu sauran wata mace a duniya. Haka rayuwa ta zo wa Aisha a kunce. Yarima ya yi kwana 9 tun da ya yi mata waya sau ɗaya bai kuma ba. Ga mata da ke damunta da sintirin nemansa, wasu har zaginta suke yi. Yau dai ta zauna inna Fulani ta yi masa waya. Ta daga cike da zumuɗi, ta ce, inna, na yi fushi sai yau. Ta ce, ayya Aisha, kin san ni ba ma shiri da waya. Yanzu yau ma na saka mata caji, shi yasa da kirawaki. Yaya Legas ɗin? Lafiya lau inna. Ina fara kina zaune da mijinki lafiya ko? Ta ce, wallahi lafiya ƙalau muke da shi. Ta ce, amma Aisha, na san zurfin cikin ki fa. Ki gaya mini gaskiya, idan yana ƙwarar ki tunda kin ga baki da kowa da za ki gani a garin sai shi. Wayyo, ina ma za ta iya faɗa. Ita kan ko kusa ba za ta iya faɗa ba. Sai ma ta yi murmushi ta ce, ki kwana da hankalinki, lafiyar mu lau. Ta ce, to shi kenan. Sai na sake neman ki. Ta ce, to, cika da kowa da kowa. Bayan ta ajiye, ta ga lallai dole fa yau ta fita, domin tana buƙatar kayan kwalliya, domin nata sun ƙare, kuma a ra'ayinta ba ta sautin kayan kwalliya. Ta fi son sayowa da kanta, don haka sai ta yi wa Yarima message. Ta ce masa, tana son zuwa supermarket ta yo sayayya. Ya dawo mata da reply, ya ce, sai ta dawo, amma fa ta yi hankali da garin. Shi ma yau da safe ya sauka a garin. Yana jin sai dare zai iso gidan. Wani sanye sarga mata zuciya, har da 'yar dariyarta. Ta ce, Allah ya kawo shi lafiya, ya ce amin. Ta shirya cikin super wax. Ta sa flat shoe da hijab ɗinta ready made. Ta rataye jakar kalar takalminta da hijab ɗin. Ta fice. Mai gadi ya durƙusa ya kwashi gaisuwa. Ta ba shi Naira 200. Ya yi godiya. Bayan ta wuce, ya ce, kai gwara da oga ya auro wannan mai kirkin. Kullum ta bani abinci, wata rana har da kuɗi. Sauran yin iskan da yake kawowa gida kuwa sai su shige kurum. Wani lokacin har da zagina. Tana fita bakin titi, ta rasa ina za ta nufa. Sai kurum ta tsaye da tazi. Ta ce masa tana so ya kai da supermarket. Ya ce mata wacce? Ta ce mu je dai, idan ka zo daidai wajen sai na yi maka magana, amma za ka dawo da ni har gida. Bayarbe da son kuɗi sai kawo murna ya ce ta shiga.
Ya buɗe mata motar ta shiga, ya tayar, suka tafi. Na ta dinga dube-dube a hanya, har ta ci karo da wani ƙaton supermarket. Nan na ce ya shiga da su ciki. Ya shiga kuwa ya sami guri ya yi parking. Ta buɗe ta fito ta haye step ɗin har ta isa ciki. Ta yi mamakin girman wajen. To jama'a a nan za mu dakata. Idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu gobe, za mu ci gaba. A madadin matar soja Citadel da suka ɗauki nauyin shirin nan, ni Aisha Samira Abdullahi nake ce da ku bisalam. Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.